Ya, da huta ne. Muna ta yi suna gani. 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 Na ce muna ta yi suna gani. Muna ta yi suna gani. Ba mu da damuwa. Zero tension. Ba mu da damuwa. Zero tension. Ba mu da damuwa. Ku faɗa musu ba mu da damuwa. Zero tension. Ba mu da damuwa. Zero tension. Kai, me kake cewa? Malam lafiya? Me kake cewa? Ba mu da damuwa, zero tension. To kai kana da damuwa ne? Ni za ka ga ina da damuwa? A. Bari to nuna ma damuwa ta. Kai? Malam ya kake mari na? Ni za ka ga kana da Kai? ba mu Mu jama'a kamar ya waya. ba ni wayan nan. Ya kuma waya. Ba za ka ba mu Saboda me? mu za ka ga ba ka da damuwa. Ka ji gayan nan mu zai ga wani ba shi da damuwa. Mutum mugu ne, ko ya mutu sai an daure shi. Mutum poison ne, in ka sha sai ya sheke ka. Mutum faya ne, ko ka shiga sai ya kona ka. Mahasada sun sa ni gaba, zan kai duka. Mala kafara huta ya fito, ku kame ku sara mai gida ya fito. Sarautar mawakan zane na kwato da kyar na kama gashi na fito da kadan kuma na zama kato. In karya nake yi ku tambayi fato, sai ku tambayi fato. No.